ke basa, ke basa, ke basa, muguwa azzalima, daman haka kika ban muna ta cikin ɗan banzan damuwa da firgici, sai zuba mana kaya ake a baya. To Barca fa ta dawo, 'yan amana, Barcelona ta dawo, 'yan bal ɗina sun dawo, ina cikin karkashi na yadda aka sanni a baya. Barcelona ke kaga wata ƙwallo da aka dinga yi tap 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 tap, kawai yin ta ake yadda ka san ma ettila kawai ake yi. Ke Barca me yake nufi ne Barcelona? Kina nufin shi kenan yanzu ciyacen da aka yi mana a baya an game mana kenan? Ni na gano fa an game mana fa. To fa mun dawo, kowa ya shiga taitayinsa. Barcelona dai da aka sani mun dawo, kowa sai ya kama jikinsa. Magana ake kawai, duk wanda ya zo magana ake kawai sai ya bada wajen nan.